Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin sabon wani bidiyon. A yau da yardar Allah, bidiyon da muke dauke da shi zai nuna maka yadda zaka mayar da zanda ta koma da yaren Hausa domin sauki wajen sarrafa ta. Da fari abin da zaka yi shine sai ka je inda zandar ka take, sai ka taba shi. Idan ka taba shi sai ka dan jira ta bude. Da ta bude kawai abin da zaka yi, ga wasu madannai daga gefen hagunka guda 3 da dan wani abu kaman yayi musu. Kana da dama ka taba shi ga bayanai da suka bayyana, ko kuma zaka iya sa hannunka ka jawo shi haka. Idan ya bude, gashi zabi na biyun nan shi zaka dauka language. Da ya bude ka gansu, yanzu yana kan English. Kaga jerin su. Ga other language, to anan zaka bincika, zaka gano yaren Hausa. Yawwa gashi ga yaren Hausa. Da ka taba za ta koma yaren Hausa. Ka gani? Wajen history ya koma tarihi, ga wajen hoto, waka, video, file. Sannan kuma idan ka sake taba wannan madannai guda 3 na gefen hagu, zaka ga bayanan gaba ɗaya su ma sun canja, sun juya da Hausa. Bidiyoyi, harshe, saituna, yanayi, taimako, duk ga sunan su koma Hausa. Assalamu alaikum.